Raftan, zuwa. Ramadan. Raftan Raftan tafiya. tafiya. Ko Ramadan. Zuwa. Waftan, faɗa. Kordan, cin abinci ko wani abu, ci dai kawai. yawwa. Dadan, bayarwa. Gereftan, karɓa. Khastan, so kamar kaga bukata. abu yawwa abu kana so kana buƙatar wani abu. Hub, abu mai kyau. Bad, abu mara kyau. Buzurg, babba. Kuchik, ƙarami. Ziyad, da yawa. Kam, ɗan kaɗan. Jadid, sabo. Qadim. tsoho. Chera, me yasa. Kuja, ina. Kayf, yaushe. Chegune, yaya. Chand, nawa. Kaloli. kaloli Safid, kuma. safid fari. Ya, baki. Sabz, green kenan. Kermez, ja. Abi, blue. Zard, yellow. Talayi, golden. kakistari zai zama kamar brown. kakistari shine ash. ash shine kakistari. ni ina ba shi. Kakistari ana cewa kakistari ko ana cewa tusi. tusi ɗaya to ash kenan. Ahveyi, brown. Surati, pink. Banafsh, purple. Krem. creamy. cream color.